alƙawarin ta mu fara trading a yau, gashi yau za mu je da, amma kafin nan bari in gwada mana wani abu mai tarin muhimmanci. Misali na zo nan trade, to kun ga nan idan zan yi trading ya kamata a ce ina da kuɗi a balance ina. To abin da zan yi a nan shine in duba ina ne za a yi saka kuɗi a nan. Bayan na zo nan kun ga ina inda aka yi sifili wannan, akan shi ne zan yi kilikin kamar haka. Zan yi kiliki akan haka. Bayan na yi kilikin zan ɗan jira kaɗan. Kun gani nan ya ce in P2P da P2P za ka yi, inda baya wuce naira, inda transfer sai ka yi kilikin nan akan transfer in kana so. Ka gani ya nuna ma funding to spot wallet ko kuma spot wallet to funding, da ka taɓa duk yana canza an ka taɓa wajen wannan abun na sacin. Bayan shi kuma akwai wata hanya mai sauƙi ita ma ta ɗaukowa nan ƙasar nan, gashi nan ƙasa ma an sama transfer. Shi ma kawai kana kilikin akan shi haka. Shi ma dai the same, zai baka the same option. To ka gani to shi haka ne ake yi duk inda ka shiga cikin su, in ma daga feature ne zuwa spot, daga spot ne zuwa feature zuwa margin zuwa auto invest ne waye duk gaba ɗayan su ta wannan hanya ne ake yin su. Bayan mun ƙare da wannan shikenan sai mu je abu next na gaba, yadda za mu yi abu na gaba. Abu na gaba shine za mu je akan direct, zan je muku shine candle. Yau za ku ga meye candle, ya ake amfani da shi kuma. To kamar yadda kuke gani wannan su ne candle, wannan abubuwa da kuke gani su ne yaya ake amfani da su. Akwai ja, green, idan kana so kana iya ka sa musu duk color da kake so, ya danganta. Idan yayi ja shine kasuwa ta yi ƙasa, idan green ne shi yake nuna maka kasuwa tana hawa. Bari in canza wani coins mu gani ko za a samu wanda zai daidaita. Bari mu tayi BTC USDT mu gani ya kasuwar shi take, ni da za ku fahimta. Yauwa kun gani kamar da kuke gani nan, wannan da yake wannan ja, candle ja din shine down, shi kuma wannan green shine up. Ta yi bearish and bullish shine kuke jin ana cewa. To yanzu da wanne za mu je mu fara? Yanzu misali ni ne na je kamar hakan ga, kuma ina so in shiga kasuwa. To ya za a yi na shiga? Kun ga dai yadda kasuwar take tai. Kun gani yanzu idan ina so in shiga, abu na farko da zan yi shine bari in ɗoro muku da EMA. Bari in fara muku da EMA wannan analysis za mu yi da EMA. Sai in yi clicking akan EMA. Yanzu idan na yi clicking akan EMA za in shiga kasuwa a dibin ta haka. Kun ga wannan ɗan yalon da yake tafi, wannan ɗan yalon, wannan gashi kawai shi za ka ƙura ma ido. Yanzu idan ku lura da wani abu, yalon nan da ya fito da nan ga, kun gani sai yayi ƙasa. Bayan yayi ƙasa sai kasuwa ta yi ƙasa ta zo sai nan. Amma da ya taho kuma ya zaka nan ya hayo jan ta ƙasa yayi sama, kun ga sai kasuwa ta yi sama. Abin da nake so in gwada muku anan shine wannan ɗan yalon da zaka duba, duk lokacin da kaga ya fito daga sama yayi ƙasa, to kasuwa zai danna kasuwa ta yi down. Kuma duk lokacin da kaga ya fito daga ƙasa ya ratsa wannan jan in yayi sama, yana nuna ma cewa a kasuwa sama zata. Kawai shine yanzu abin da zaka jira shine ka samu permission. Da zaran ya hayo anan, kun ga inda kasuwa tun daga nan ta kama yin sama sai nan ga price nan ya bada. Wannan shine higher price nata. Bari in nuna muku wani abu, ko da yake anan ba mutum bai iya zooming, amma zan iya kwatanta muku shi. Kun ga anan shine open market, in wancan abun yana nan shine open market, in yana nan ƙasa shine close market. To anan da yake saman nan da yake saman nan gai shine higher price, ta zo ƙarshe higher. Sannan wanga ma yana yauwa, in yana nan shine lower price. Bari in nuna muku wani abu. Yanzu misali lokacin da ya nuna maka cewa nan zai bullish, gashi anan idan kai ba yana 35 ko,
to da ya je sai nan ka gani sai da ya kai 37, ka gani idan ya kai 37 kaga in kai sell za a samu profit ba ƙarami ba. Wannan ema kenan, ema gashi. To bari mu je mu yi amfani da wani na biyu irin bari mu sa bowling band. Bari mu je mu yi amfani da bowling band. Kun ga bowling band yadda yake tafiya. To shi bowling band in ka zo nan akwai bush akwai bish, akwai up akwai down na kasuwar shi. Misali yanzu shi ga yana shigo na dubi kasuwa kamar hakan ga. Bai da wata wuya fa, abun kawai simple ne. Gashi a nan in ka lura kasuwa tana sama ne, tana sama. Amma kaga wani abu da ka dawo nan kuma gashi a nan sai nuna ma kasuwa down take. To me za ka fahimta a nan? Idan ka zo za ka yi trading, in ka zo nan kaga wannan candle in wannan suna cikin nan ga, to kasuwa sama take. Idan kaga yayi nunu ma zai yi nan ƙasa, to kenan kasuwa tana down, kai placing order ka a down. Idan kuma kaga yayi sama ya tsallaka wannan, kaga alamar kasuwa sama zata. Da wannan abun zaka amfana. Wannan dan layin na tsakiya shine duk lokacin da kaga wannan green in ya sauko daga sama ya shigo ko wannan red ya shigo yayi ƙasa nan, to yana tabbatar ma da kasuwa ta yi down, ƙasa zata. Idan kaga kuma haru wannan misali nan kaga da ya luko kaga ya fito yana nuna ma kasuwa ya shigo cikin saman nan, ya nuna ma kasuwa sama zata. To shi kuma wannan kun ga yadda yake, haka ne yake tafiya, bai da wata wahala sosai. Amma abin da zai ƙara gane da fahimtar da ni ba ku fahimta ba ko kuna buƙatar sanin wani abu shine comment naku. Abinda kuka bar min a comment da shine zan amfani in ga menene ya rage ban gaya muku ba, ina ne kuma na tafka a kuskure. Kai magana buy, idan ka je za ka yi buy ya za a yi kai buy. Yanzu misali a nan ga kun ga ina so misali a ce ina so in shiga kasuwa ta nan ga, ina so in shiga kasuwa yanzu na cire volume na sa MACD. To a hakan na mance ban muku da MACD ba, amma insha Allah a next video za mu haɗu a MACD in. Yanzu misali ana ina so in shiga kasuwa, kun ganin ga buy ga sell, misali sai in yi amfani da buy ina. To a nan ka shigo nan sai kuma komi ya ɓata, irin wancan candle ɗinka ya ɓata wanda kana ganin wanda kake duba position ɗinka da shi. In kana so sai ka taɓa a nan za ga ya hayo ta ƙasan ka. To ya za in saita, sai magana saita stop and lose. To stop and lose bayan ka zo, bari in yi down da wannan. Bayan ka zo a nan misali a ce ina so in dai da 50% na USDT na, kawai danna zan yi, ko kuma a'a sai in goge wannan amount in sa 10 USDT, shikenan 10 USDT zai shiga. Amma idan kai kilikin haka ya raba ma abun ka biyu. Stop lose ga hina inda aka sa take profit, TP wannan yana nufa maka take profit, SL wannan yana nufa maka stop lose. Yanzu ya za a yi mun kiliki, just kawai sai ka zo a stop lose in, a nan stop lose in ka yi kilikin. Bayan ka yi kilikin shi kun ga ya fito min ga wannan shine taking profit ina, wannan kuma shine stop lose ina. Bayan yanzu gani da stop lose ga dinga taking profit, yanzu ya za a yi. Idan na ce zan yi taking profit shine zan zo na duba, bari ku gani, bari candle ɗin ya dan buɗe zan nuna muku wani abu. Ok, abin da nake so in gwada muku a nan shine na ce kamar misali ka zo za ka shiga, to kafin nan akwai abin da ake cewa taking profit. Kaga nan ka shiga inda tefe wannan 35 tana sisi waye shi ka shiga, to wannan shine take profit ɗinka. Sai ta zo nan in kana so, sai ta zo nan, ko kuma in ta kai 36, ko kuma in ta kai dai da bakin da dai ka kama winning, kaga abin da kake so, to shine. Sai magana percentage na wannan shi ma insha Allah zan zo muku da shi a next video. Abu na gaba kuma shine candle, time na candle. Kowanne candle da kuke ganin na saita shi a 2 hours muke anan ga, to abun ne anan kowanne candle sai ya yi 2 hours ya ƙare. A kowanne
a market ɗinmu tana tafiya a 2 hours. To idan ina so sharp ba ruwana, ina so in yi shi a ƙaramin lokaci, ina iya zakkuwa nan misali in ɗauki in changing time nan, sai in ɗauke shi a 1 minute. Network yake damu wallahi, wani bi ko kana so kai abu network ke damu. Yanzu misali na mai da shi a 1 minute, to kowanne candle namu a minti ɗaya zai yi. Kowanne candle namu yana zama kamar mutum ne ka ce ka shiga kasuwa, minti ɗaya za ka yi ka fita. Shine yanzu kowanne candle namu abin da yake. Kawai ku rubuta min abin da ba ku fahimta ba, a bidiyo na gaba zan kawo muku shi. Wannan shine na farko a bidiyon da abin da za mu sa gaba.